jerono sika kan ganin ma chemise to inshallah din ne hare ko taiwana kan ngida ko yin stole nun suwa kedin kar na nun suwa kedin kar nun kar din hare ko tawana inshallah dai sanu kan na chan seda to inshallah wani gidi application ngani agora mobara an sai ma open to inshallah wani gidi application mondo mane ya assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh jama'a barkan nan kunkin aran barkin kacir kubairi wani video yanzu wani ran barkin mu kacir kubairi wani youtube channel wani warakin ga Zarma ta ci Ayuba am insha Allah dai dan kunotin karin sindar wani youtube channel wani wani ra am wal mon gairi wani youtube channel banda nim ko video guna man mana boner sai awal bin man man subscribe sai nim gun video ga na kan tuma boner wal bin kan tuma subscribe din ma kar sai nim zin jaharo samir sai wori no gana wa dukin video tare ke youtube bore mo kan na sai kamantin nim minology ku kulum am insha Allah dai kunair wani video ara din ran da nir gana ri ke ban sama kanar ngi tega budu ir wani video wa sai kamantin ba borom for youtube insha Allah dai na application no application for no create am application ko mayo ga Zarma ta ci Ayuba insha Allah dai wadi magano na application no create am insha Allah for application ora air one video ko no go no din sarmat kinna charan seda am insha Allah dai iri chaba sarmat kana ngi tiga application no goran dar mobile an kam ngena watul kan ning ba vir video ni mi guna insha Allah da man to ka derim for youtube ko gir mayo ko youtube channel o mayo hantum insha Allah dai num guna ni mir gana air one video ara mdu gir mat kan ngi tiga application no goran won mobara am insha Allah num sidin nyamo iri one link ko ga gisa ran se description application link ko ga gisa se description maran fa samuno din insha Allah ko ran browser ngin ko asambu am insha Allah bosu da play store zamir manada play to insha Allah wir mati bor kanga application te garam play store no insha Allah bore dum moy goyono wadi ni a wadi sai when create reno youtube channel ma ga wadi sai bosu da play store insha Allah san kina chance da am ding ba application da ni gen gen gir ka illam ba guna am ni gidi illam ba go youtube channel ga ani gen ga ci se da ren man fam da kanon gen te ga gorandi am insha Allah ni gen a wuter sai irin gallin ko sam sai wal mo ding gon video ga na ga da dai sai ne kan sign description ko da ngandir go am insha Allah ni gen gir cher wal lamba bo ni gen ga whatsapp ter sai wal lamba bo ma sam sai whatsapp bo am insha Allah san mat kina chance da ar mir kan won video ara ndu gidi matno bor gen te ga application go ni mobara a kan ga nan din go gidi video ce gumo gidi go gidi video ce ci a sun ta bandi insha Allah din fura application ora do dina ay kuno sin ka dai video ko no am to insha Allah den koy ceban sama kan ar ngi te ga application go rendar mobara ar mir gana ar ndu gidi mat kan ngi te ga application go rendi am assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh insha Allah de samat ken ceban samat kan ngi te ga application go rendi ar won mobara am insha Allah dai aran wani ya masudin yaran wani linko ga sai description a sanin kina san sai da walbin yaran ko telegram group ko yaran joni telegram group ga am insha Allah dai linko ga sanin walbin whatsapp group insha Allah dai sanin kan goni yakine dir for nango am insha Allah dai matkina an sikan yir wani linko ga whatsapp mu furo whatsapp wala sanin kan goni yakine am insha Allah dai for whatsapp san mat kan go ni da kin ang dilin ko ne nan go insha Allah dai san mat kan ang go ngi ya nan go am san mat kan go ngi dilin ko ne nan go insha Allah dai irma bon kariya wa san mat kan go ngi to din link ko bon kariya ci ne ni ngi ya kan ne ni koram browser ga ni ma samu insha Allah dai dun go nan go ngi na ko tum download wo dai nan go insha Allah dai dai ni ma kar am insha Allah ni gidi nango batmora ni gidi ayu fogu fatta like ni makare se won ngamo gra application no gabi gumo am insha Allah dai no mundi gidi ni gidi application ha insha Allah dai ni gidi ngane fatta nango am ni gidi application ma yone nango insha Allah dai wone zarmu cin nente aina tum da insha Allah dai samat kan won gidi am insha Allah dai dai ma no din kar nda download yo ndo insha Allah dai na bo kaya wo dai irma batu halam bisanda am to insha Allah dai kan nan te mondu ma daga ya cinin insha Allah dai ni mukar na hare wana am insha Allah dai na do ni hare wana mus kar na hare cancel wana ni mukar dai wakan boy bob wana kan tum download yo wo dai insha Allah dai na bon karakin sarmat kan go ngadi am dina karakin gidi ngana go be na ngwa go download insha Allah dai sarmat kan go da cinin insha Allah ni gidi application ngana go download na ngo to am insha Allah da download da sanwat kan go da da download dai yawo dai sanwat kan go yawo dai da download dai dum kanan go ah insha Allah dai ni ma application na karacin sanwat kan go da yawo aman ka jina wo dalar mu hin suru irma hangana lam bisandiri iri konda dama ina patino kawo koy
inshallah da irma goro irma batu haram gurban am to inshallah da gurban matkan borgin te gurani mo bara o matkan nan te ga application gurani mo bara ya do bugte ga gurani inshallah dai irma batu haram goro am to inshallah da ningi application ngi na goro inshallah da ka goro inshallah da samat kan go dinga na application ne ne wo inshallah wa goro am to inshallah da na bon kare wo da samat kan go di am to ngi agane ma stole samat kan go di dina kare wo inshallah da kan nan simon ma da ga yawci ne ani gidi application ma yo nazar ma ta chawi ba inshallah da ningi da kan simon ma da ga yawci ne to da nim karne hare wa nim skar oke inshallah da nim karne hare ko ta wana jerono sika kan ganin macam sai to inshallah din ne har ko tai wana kan gida ko yin stole nun suwa kedin kar na nun suwa kedin kar nun kar dai ne har ko tawana inshallah dai san mutkan na ci an sai da to inshallah wani gidi application gane agora mobara an sai ma open to inshallah wani gidi application mo ndo mana ya ngidi ngana go ferin sai to inshallah dai san mutkan go ngidi ya wani gidi hay kan gara a YouTube channel of video ko no yara insha Allah wani gidi ngene ayi ko YouTube channel mo ndo bana ya tan mun kanu da channel ni gidi video yo ne ya playlist insha Allah dai tan mun kanu gidi ai ma me gono din san mun kina cha an seda am insha Allah dai video yo ngaro ngadu no din manti la ni sulu la bare yo bayan ku no din insha Allah dai san mun kina cha an seda wal bin din kan ngo din karne nango ani gidi nangi kan sa about insha Allah din furno din no din lo labare go samat kina charan sai dani gidi kan TikTok inda hay we mame ir walla ma mona kan boy ne din mo ji fam mat kan ta gorandi ani gidi furo ko gorandi am insha Allah dani gidi views ken ir wona YouTube channel o duniya a views ka duniya insha Allah dani gidi ya man tiba ya danga man tiba har no kan ga gumo ngi wona wara den na YouTube channel o create a ngi wona wara den na create gumo a wadin sai di kan da ngawo a wata kai jogir YouTube video gun gumo wadin sai nim subscribe sai nim zin jaro samir sai zama video yanar go da kan gana hanfani wadin sai do views bo ba sanmat kan go da kinem ne di mo kan a harno kan man tawon ko ba danga handu hin zikine insha Allah wadin sanmat kan ga kidu views wane wo am to insha Allah dai nim sidin ya nima boner sai nim zin jaro samir sai wadin ga na wazul kin video ta da kai YouTube bore mo kan sai kamanta ne minology ku kulu insha Allah wadin sanmat kan cha an tira am insha Allah wadin gidi nan go gidi sim subscribe amma ni gidi nango email sinewo sai gine kare irin ku ga email feri irin ku ga email dan abon san mutkan ngun akin din dirik bari dan application rai woni email insha Allah din email karnango anda irin email ka dalan sai ko irin password dan san mutkan ngun di am insha Allah dai san mutkan ngun da cinan gidi gine rum password dan nango din password dan agab sandiri ko anda irin wona a ke bisa kai ma in subscribe irin wona email wona ngono ba application bo an cinan bari ma email da insha Allah da email da no da ran ga kar am koy a wal wa binning banum create email tay moni ga create san mat kina chance da am to madal madal nan goni ka tor video zo ma video zo kan nim sidin nim kar sa bo ne nim sin ja haro samir se wad no gana ba sukin video se da ke YouTube bare mo kana se kamanti ni manology ku kulum am insha Allah wa mat kin ri kana se mat kan ni te hiye kar to ni te insha Allah wa man dinya a ri go ni ya ga kari kana ran se insha Allah wa san mat kina charan se da har mu gri batur wa ne video zai ra insha Allah wa video zo kan go kanga da kawana ga insha Allah wadin ngana ganan ne kan kan da rasim am to insha Allah nan wani ngana sai am assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.